to banu Isra'ila sai suka ci gaba da yin tsiya. Wannan tsiyar tasu tun daga tsakanin bayan annabi Musa alaihi salam har zuwa zamanin annabi Isa alaihi salam ba su daina ba. laqad akhadna mithaqa bani isra'ila wa arsalna ilaihim rusula, manzanni da yawa Allah ya tura musu. Allah amma kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk annabin da yazo yana wa'azi akan sai su gaya mishi kai wa'azi akan kaza yau, yana canza abin da shi suke so. Fariqan kazzabu ko suke ƙarya kake so masa ele, wa fariqan yaqtulun ko su ce a kashe shi, kuma sun kashe da yawa daga cikin annabawa. Wa hasibu alla takuna fitna, suka dauka in sun yi haka za su kwana lafiya, ba wani abin da zai faru. Sun sha kashewa ba abin da ya faru, suka ci gaba da kashewa. Fa'amu wa sammu, suka makance suka kurumce. Sun mataballahu alaihim, Allah ya ta hakuri da su, ya yafe musu. Sun ma'amu wa sammu kathirun minhum, suka sake da yawa daga cikin suka ci gaba da kurumcewa da makancewa. To haka har zuwa lokacin da annabi Isa dan Maryam ya bayyana. Annabi Isa dan Maryam yana bayyana, su kuma sai suka ce mu Yahudawa ne, muna faɗa da annabawa sai wanda ya bi namu. Don haka annabi Isa dan Maryama tun daga farko, tun daga safe ma dama ba su yi farin jini a wurinsu ba. Mamansa tana haifuwarsu suka ce karuwa ce. Shine wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, ƙarya mai girma suka jingina mata, suka ce cikin shege ta haife shi. Aka zo aka haifi annabi Isan kuma suka ƙaryata shi, kuma suka zo suka ce za su kashe shi. Suka bi ba samu damar kashe shi ba. Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaga shi. To daga nan ne fa wa idh ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Da wannan abun nasu haqqal qawlu alaihim, sun gama sun kai makura, Allah ya yi fushi da su, sai Allah ya tsine musu. lu'ina alladhina kafaru min bani isra'il qul a'unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Allah ya ce Allah ya tsine musu, wannan tsinuwar sai ta kama su, sai Allah ya ce daga yau ba zan sake barin ku zauna lafiya a duniya ba, ko yaushe sai na tada wanda zai gallaza muku. Shine ma'anan man yasumuhum su'al azab. To bayan annabi Isa dan Maryama a shekarar miladiya ta 70 sai aka fara samun wannan wani sarki daga cikin sarkin Rumawa. Tun kafin nan ma annabi Isa yana tafiya, to kawai su kuma fa sai suka fara ganin bala'i, sai Rumawa suka kawo hari, sai suka ci kasar gaba daya, sai suka zama karkashin mulkin mallaka na Rumawa, sai zama Falastin ba ta da yanci, Yahudawa ba su da yanci. To shekara 70 sai aka yi wani sarki daga cikin sarkin Rumawa, Titus Caesar. Wannan Titus Caesar din ya kashe su kisan kiyashi, ya kuma rusa garin, amma ya bar waɗansu daga cikinsu suka watsi. Ya yi mulki zuwa shekara ta 135. Aka sake samun wani sarkin shi kuma Adrian. Shi kuma Adriano da ya zo sai ce ai sauran waɗanda suka rage ma sai ya gama da su. Ya rinka sa ana kawo su sai a kunna, sai a tara su a cikin bukka, sai a bunka wuta, da ƴaƴa ƙanana da mata da wane ne sai a bunka musu wuta. Aka rusa kuma Baitul Maqdis gaba ɗaya, aka rusa haikal Suleiman wanda shine Solomon Temple, wanda suke gani wannan shine tarihinsu na mulki da ƙasaita zamanin Annabi Suleiman, duk ya rusa shi, sai ya bar wata 'yar katanga kawai wanda ake ce mata